to fa kai mallan sami da kai wannan ya ci gatsi nan ga ko ina oho mallan sami da kai yanzu aka bi nan ya ci gatsi nan aka wuri gida ce a kai yanzu aka ita ce a ci manzon Allah shehu tijani shehu mutumi na kai mallan Suleiman me haka na kai awa 3 a kofar gidan nan kina tun daga can nake ji kana ta buga min kofa shi sa na tawo da zikiri saboda irin ku yan hasada da munafunci tun da Allah ya bani iko na gina wannan gida to ikon Allah gaba da ka bi ka saba rayuwa ta ido da mu aka hada ƙarfi da ƙarfi aka gina gidan ko balanta zaka ce zaka yi mu kuma ba haka ne ka sa ce idan rai ya baci ba dai wannan ba daga ina kace ni ai ka gani nan daga nan gurin ramata mai kosai nake ruwa ake ta tabkawa fada maka sai da na jike sharkaf ruwan sama kafin na zo har na bushe ai gaskiya na bushe kabas wallahi gaskiya ne ka jike wallahi ai na bushe da yake ana iska ai na bushe to baka sani ba ran nan ina cikin gida a cikin daki ina kwance kawai ina ga maka kawai sai na ji ruwan sama ya zuko a cikin falon uwarɗaka a cikin falon na ina buɗe taga na ga rana tangayen kamar hasken farin wata mutumina a cikin ɗakin mazan ta ce ya aka yi na ce ruwan sama ake a ɗaki ko ke baki ta ce ba ta je ba ta ce to da ɗaki ga kana leƙa daga kai hasken farin wata kawai ta yau ta san mene a ɗakin lafiya amma dai malam sai ba dan iska kana ga kai baka ji kunyan mun ƙarya baka ce mun ruwa ya ji ka nan guri a mutum mai kosai mutane gashi da to kai yanzu da malam Suleiman ka rasa inda zaka yi ƙarya sai ka zo kofar a'a to yanzu dai gai ba fa kai kan fa ka nemi kare nan wayo fa to wallahi malam Suleiman ka gari na ina tafiya da shi wallahi kai ina gaban ya da kai ko kuma jika wannan kato da kai haka ai ina badan ya ba to yanzu ina ka da ni da fada nan ko ina zuwa wani wuri da ke to gida yau mai zamu ko dai kamar zo ma in yi fada da kai kashin ma tsiya gare ka a kai wani kashin tsiya ka mata tsiya gare ka ka gane nan ni nayi nan komai ba komai